Jama'a ta ƙasar mu ku tattaro ku saurara waƙar ba a tsira ba. Ka ji kiɗan waƙar ba a tsira ba, ga baitin ba a tsira ba. Ni mai waƙa ban tsira ba, kai mai zagi ba ka tsira ba. Mai waƙar ban tsira ba, kai kuma mai zagin baka tsira ba. Kai da kake zagi baka tsira ba, wanda kake zagin bai tsira ba. A ƙasar nan dai Najeriya na tabbata kowa bai tsira ba. Dai kana numfashi a duniya na tabbata malam baka tsira ba. Mai arziki bai tsira ba, talakan gana ce baka tsira ba. Haba mai mulki bai tsira ba, aiwarar mulkin bai tsira ba. In kai kyauta baka tsira ba, in ma kai rowa baka tsira ba. In ka zara ido baka tsira ba, in ka kanna idan baka tsira ba. Ku masu gazab ba ku tsira ba, wanda kuka yi wa gazab bai tsira ba. Mai ilimi wata bai tsira ba, jahili tabbas baka tsira ba. Malam bai tsira ba, ɗalibi ne ma bai tsira ba. Ka yi adalci baka tsira ba, ka yi zalunci baka tsira ba. Ka yi sassauci baka tsira ba, ka yi ha'inci baka tsira ba. Ku masu faɗa ba ku tsira ba, shi ma mai rabiyar bai tsira ba. Alƙali baka tsira ba, mai laifi shi ma bai tsira ba.